Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shirin. Sahabinmu na yau shine Muawiya ibn Abu Sufyan, shahararren sahabi Bakuraishi daga Banu Umayya, ƙwararren shugaba mai dabarun yaƙi kuma daɗaɗɗen gwamnan Siriya wanda ya bada gudunmawa sosai wurin faɗaɗa daular musulunci. An haifi Muawiya ne a Makka, babansa shine shahararren sahabin nan Abu Sufyan, mamarsa kuma shahararriya ce wato Hind bint Utba. Ya girma a lokacin yana ganin yadda ake gallazawa musulmai kuma ya halarci yakuna kamar su Uhud da Ahzab tare da Qurayshawa. Muawiya ya karbi musulunci a shekara ta 8 bayan hijira tare da ahalinsa. Annabi ya yi maraba da shi kuma ya zamo daga cikin masu rubutu ma annabi. Ya sadaukar da rayuwarsa duka ga addini. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, Muawiya ya shiga cikin rundunar musulmi da za su je yankin Siriya a lokacin Sayyidina Abubakar. Ya zama shine mataimakin jagoran runduna wanda ya kasance yayansa Yazid ibn Abu Sufyan shine jagora a farkon lokaci. Bayan Yazid ya yi shahada, Sayyidina Umar ya naɗa Muawiya a matsayin gwamnan Damascus, wanda a hankali har ya zama shi ke kula da yankin Siriya gaba ɗayanta. Shugabancin Muawiya ta taka rawar gani a yakuna da musulmi suka yi a yankunan Siriya, wato yankin Palestine, Syria, Jordan da Lebanon a yanzu. Ya halarci manyan yakuna kamar su Yarmouk a ƙarƙashin yayansa Yazid, wanda yake ɗaya daga cikin jagororin Khalid ibn Walid da kuma Abu Ubaida a lokacin shi. A lokacin shi Muawiya na daga cikin manyan hafsin sojoji kuma ya ba da gudunmawa sosai wurin tsare garuruwan da suke bakin teku da kuma hare-hare da sojojin Romawa ke kawowa. A lokacin da Muawiya yake gwamna, a lokacin Sayyidina Umar da kuma Uthman, Muawiya ya gina runduna na ƙarfin sojoji 'yan amana daga ƙabilun da suke yankinsa, inda ya yi amfani da su wurin tsare iyakar musulmi ta yankin daular Romawa. Shi ne ya fara kawo shawarar rundunar sojan ruwa a yankin Siriya, inda ya shawo kan Sayyidina Usman domin ya yarda a gina jiragen ruwa na yaƙi, wanda shi ya yi sanadin musulmi suka cimma garuruwa kamar su Cyprus da Rhodes a manyan yakuna kamar su Zatu Sawari, inda a ƙarƙashin jagorancinsa musulmi suka ci galaba akan sojojin Romawa wanda ya ba su iko da tekun yankin. Shugabancin Muawiya cike yake da hangen nesa, ƙwarewa da kuma gina runduna da suka kare iyakar musulmi. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke shirye-shirye kuma muke jurewa saboda lada, mutunan Muawiya, jagora da ya juya yankin da kullum suke cikin tsoro, ya maida su ana tsoron su, da kuma imani ta hanyar haƙuri, haɗin kai da kuma ƙirƙire-ƙirƙire wanda yake nuna mana yin shiri tare da imani na kaiwa ga babban nasara. Allah ya yi masa rahama ya kuma ba shi ladar hidiman da yi wa al'umma. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.